Assalamu alaikum, yau ne fa a Kanawa fa karfe 3 na rana. Kada ka sake ka bari a baka labari. Kada ka sake ka bari a baka labari, ka zo ka kalli nishaɗi. Sai kun zo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu yana suna na Asiya Ciyalini. Ina mai muku albishir da zan gabatar da wasan sallah na a Kanawa Park a kan titin Ring Road da yake Gaida. Ranar Alhamis jibi kenan. Kada ku sake ku bari a baku labari da misalin karfe 3 na yamma. Masoya na mu haɗu da ku, za mu yi muku wasanni kala-kala, na tabbata za ku nishaɗantu insha Allah. Sai kun zo. Na gode. Kada ku manta Kanawa Park da ke kan titin Ring Road. Sai kun zo.